ka tanda. Nawa kai aka yi wa hidima gobe kwa kai za ka bada. Cikin hali na gari ka tambata mishi akan yi wa shaida. Na kula tsini na mashi koda babu da fiya na gada. Haka kama ma da wani komai gwaji daban yake shi da kai. Naji an tausa murya kuma iyawa ai babu laifi na sama ai mai biyayya. Da lokaci in ya so ya zo ga kai babu hannun masu laya. Ko mai zagewa a cilla shi da yabo na kwado ana gaya. Zai zama mallakinsa dan uwa shine ya sanar da kai. Kai sharrafi gaskiya lamarin karen ita za ta saka har a sanda. Na ga misali kwarai da dama a gumma waka kanana masu basira amma wuya ta sa su ji kamar masu daina. Da suka jure wuya da tsanani yanzu ko su aka nuna. Duk masu karkon cikinsu sun damta gaskiya ne a ko'ina. Ka tasa dukan wani mataki ba za ka kai. Ka iya Allahn ka hausa ke faɗa rabu mataki ya kai ka. In ka iya ka wuce wa damuwa sai ka jira lokacin ka. Waka hakika ciki da baiwa ta wani aita fita ka. Sadan ka ɗauka taki suke saka mana ɗaukaka. Kowa ka ɗauke shi na ka taimako an yi faɗa yin sai wa kai. Shigen hali na ka jari in har akwai rabo ka yi sharrafi.